Sunana na Khadija. Idan kun kalla, kar ku manta ku yi mana like kuma ku yi mana subscribing. Assalamu alaikum masu kallo, barkanku da warhaka da kallon wannan channel din namu mai taken suna wannan nonon da kuke gani shi. Ya kamata in zaki ba mijinki nono ki tabbatar da ba kowa sai ki fito mai da shi ya tsotsa yanda yake so. Assalamu alaikum. Jama'a barkanmu da Juma'a. Maza mutanen yau maudu'i na Juma'a ya tattara ne a zaman dadaro. Kusan me dadaro? Mace ta bar gidan iyayenta zo tare a ɗakin namiji. Su yi kuma zama irin zaman da mata da miji ya kamata su yi. Amma fa mata zaman dadaron nan ba abin yi bane. Saboda bai kamata ki bar gidan iyayenki ba. Ki bar cikin jin daɗi, kina cikin jin daɗi da walwala, haka kawai ki tashi ki bar gidan iyayenki, ki zo ki zauna wajen wani ƙato ya dinga dukanki. Dukan yau daban, na safe daban, na dare daban, daddaren ma wai ma abun wani takaici ya gama dukanki kuma ya zo ya waki waye gindi ya ce saboda rashin kamun kai. A kun ga ba zai yi ba. To dan Allah irin waɗannan matan masu zaman daduro ya kamata mu san ciwon kanmu. Wasu abubuwan da za su sa mace ta zama da mutuncinta. Ku san fa mata gol ne. Mu mata gol ne kuma mu yan lalaba ne. In mace ne ta zubar da mutuncinta, shine mutuncinta zai zube. Idan mace ta ce ma namiji, "Wane ka zan zo wurin ka dan zauna." Dan Allah idan baka da hali, in so yau kai so ku je ku yi aure mana. In ta ce a zo wajen ka ce a'a wace ka zauna a gidanku. In aure yake so zamu yi. To amma dukan mu yanzu mazan da mata duk ba ni jin magana sai dai kawai Allah ya shirya. Wai shi in tambaye ki, me yake samu a cikin zaman gidan dadaro? Tsakanin da Allah fa, ci da sha da koyi ba abun da kika rasa a gidan iyayenki. Idan aure ke so ko kuma cin gindi ke so, ku yi aure mana ki je ki samu miji wanda yake son ki aure. Idan kika ce mishi kina so ya dinga cin ki tun daga safe har dare, wallahi zai dinga cin ki kuma Allah ya dinga rubuta muku lada ba zani ba. Wancan fa wanda kika zauna a ɗakin shi, illa iyaka ya gama cin ki ya kama ya ta jigga gajaka ta zo. To saboda menene? Dan girman Allah mata ko mu san ciwon kanmu. Masu zaman dadarar nan dan girman Allah in sun ga wannan bidiyon ba ina ci musu mutunci bane ko kuma ina zagin su a shawara ce.